mu kuma su hana mu. Yayan ka ne mun haka wallahi zan janye tallafi. Assalamu alaikum. Banjiri kake kan kazo. Mu ka zo ka bata mana lokaci muna ta. Ku yi hakuri. Shirin nan nake so na karasa gani na ruqiya. Amin. A wannan tasha Aminu Kano TV. Tasha mota ko kuma ina fa tashan mota. Tasha wacce zaka kalli abin addini a cikin talabijin zaka ce mu. To gidan talabijin ka ganta Aminu Kano TV ka gani. A YouTube ne. Ka taba jin aljani ya magana? To ka gani a Aminu Kano TV. Ka gani na ga. Na Allah mu mabari masu wayan mu caji sai mun siga sosai mako. Aminu Kano TV mun danna subscribe mun danna karara mu mu dinga kallo. Aminu aka ce Aminu Kano aka ce ba da maturu ba. Yau Aminu karka je shiga. Amina Kano. Ba Amina ba Aminu Kano ba jihar ku ba da Allah ba jihar ku. Aminu Kano. Aminu Kano TV. Mun gane to nagode. Yanzu ga nan zan to bari a karasa. Oke mu tabi. To shi kenan dole ki gama kallon Aminu Kano TV. Tasha ce mai saka abubuwa na azantarwa da nishadantarwa. Ai kaga Aminu Kano TV faɗakarwa, ilmantarwa, nishadantarwa, kai hadda sabbogin gona idan ma baka sani ba a wannan tashar sai kaga an saka maka. Zai noma su kiken. Sosai zaka me ba ka gani ba ai Aminu Kano TV ba saka irin bidiyon haka a ciki ake ne. Oke ba noma zai saki. Bayan ruqiya haddafa magunguna idan kana so misali kana jin ciwon baya nan sai ya baka a cikin sai ki kwala mana baya ka to ai misali ayi da nuna da nun ba sai a duke mutum ba auto to misali idan kana neman magani ba zai ja ko wasu magunguna ko ya zai gidanka kana ganin mutum 4 6 7 8 a ciki don ka shiga Aminu Kano TV akwai abin da zai gaya maka ka ga yayi amfani kuma ka amfana a cikin sa akwai waraka kenan sosai a Aminu Kano TV yanzu mu je to shikenan yanzu mu je ya abin nan to masu kallon mu Aminu Kano TV ita ce taku ita ce tamu ni dai ita ce tawa Aminu Kano TV ban ga kamar ba ban taba ganin an sa ruqiya a wata tasha ba sai a wannan tashar Aminu Kano TV Aminu Kano TV tawa ce Aminu Kano TV babu kamar si babu kamar sabi babu kamar ta ba si ba babu kamar ta ba namiji bane oke babu kamanta yawwa babu kamanta yawwa